Labarin wanda ya mutu ya taso. Littafin abokin fira kashi na ɗaya, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 11. Labarin wanda ya mutu ya taso. A cikin littafin Ibn Kathir na tarihi mai suna Al-Bidaya wan Nihaya, ya hakaito labarin wani mashahurin malami da ake kira mai likkafani. Zanannen sunansa shine Muhammadu Dan Yahaya, amma an raɗa masa suna mai likkafani bayan ya yi wata doguwar suma har aka ɗauka cewa ya mutu. Mutane suka taru aka yi jana'izarsa, bai farfaɗo ba sai cikin dare, ko da ya farka sai ya ji an ɗaure shi ta ko'ina, ga shi kwance cikin kabari, ga itatuwa an gitta a samansa, babu yadda zai iya fita. Ana cikin haka sai Allah ya kawo wani ɓarawo irin masu satar likkafani. Lura da cewa sabon kabari ne, sai kawai ya tona kabarin don ya cire masa sutura ya gudu da ita. Ɓarawo yana gama tonon kabari sai ya ga mutum ya miƙe zaune, sai kawai ya ce, kafa me na ci ban baki ba. Shi kuma Malam Muhammad Dan Yahaya sai ya miƙe ya yi lage da likkafaninsa ya dawo gida. A cikin dare ya ƙwanƙwasa ƙofar gidansa, suka ce, wane ne? Ya ce, ni ne mai gidan nan. Hankalinsu ya tashi matuƙa, amma kuma sai suka ji muryarsa ce. A cikin fargaba suka buɗe ƙofa, sai suka haƙiƙance shi ɗin ne. Iyalansa suka yi murna, ana cewa ya mutu ya taso. Daga nan ne aka sa mashi suna Malam mai likkafani. Darussa: babu wanda zai je lahira har sai ajalinsa ya cika. Da yawa abin da ake gudu yake zama abin ƙauna, kamar yadda Bahaushe ya ce, wani hani ga Allah baiwa. A nan dai ɓarawo ya zama shine sanadin dawowar Malam mai likkafani zuwa duniya.